da kamsa da sonin da kwabba da zonin suna musharaka wajen mutum ya binci a kuma amma zonin amma kwabba shi ne ka cika hannunka da abin da kaɗewa shi ne kwabba an gane amma kwabba ka ɗebi abu da ainihin ya bunda ko ya baji ko ya tsawo ka amma zonin kujin ce fa kwabba ko kwabba ta bi amma da tsawon sai na tsarki ɗinka daga ainihin kawo shi manzo ɗin waye manzo jibril amma zan ka rabu in me yasa inda dokin bai saka sai na tsarki ƙasar wurin to na bamku ha wannan ƙasar da rage masu ta ɗan marikin sai na watsa ɗan marikin wannan ƙasar da zafi ba na kawo dokin jibril to waye ce mai wannan wadda za a yi ka tsawa lalli da su haka da kawai zai dariya ma lokacin da kaji bula kan doki rai na ce da ka sabbi tun da ya saka da sai na diba sai na ji amma jannar lokacin da suke dan malaki sai rai na ce mun wannan kasar ka wata dan malaki zai rai sai na wata zai rai illan nafsa amaratu suri ila malaki rabbi ran dan adam na masallaci ne da munna abu da Allah ya rahama shine Allah mai ba shi izini da rashi ko da ran ya ce yi abu sai zo abu akan ma'auni ne gani abin ya dace da shari'a sai bai dace da shari'a ba sai wai kage ne ba wahayi yake ba mutum ko wahayi yake ba ba wahayi ne ran ta ko yake ya ba wannan amma jannan kuma yayi ko abin ya tabbata kana dan mene ne falan ma zahu kuma ne wallahi ba ta wannan ko su bi da sai ka karkake Allah zai yi da fata Allah karanta karewa ba nan wannan wa asma da tafsiri Allah ya nuna rahama suka ce shi Musa samiri ya aka yi bin Jibril ya kan duk alai Musa ga mai a sai wannan suka ce kin yana yaro da ba wai Jibril ne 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 shi kin yana yaro ne ne nan gure da rafani ya ne sai na wai daga tsafa da tsafa gure wai jibril ne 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 to da ya fice su sai in ba da ganin sa sai gane shi Allah ya kuma wannan gure da rama Allah ya gama ta musu da gudun mu yana nan ba nan cikin qur'ani ko sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai mun kira sahabi akan wannan isra'iliyat ana gurin malamin da yayi sai tuka basicin suna da ma'ana sun dace amma sai kira basicin akan wannan kissa din cewa jibril ne ya rayu ne ne ya rayu Musa sabiri sai ke cewa idan al-mar'u lam yukhlaq min al-qasid min al-azal khaba rabbi wa khaba al-mu'ammal wa Musa alladhi radahu jibril kafir wa Musa alladhi radahu fi al-amr al-musal akai ba tsaka da yace idan al-mar'u lam yukhlaq sayidan min al-azal idan mutum Allah bai halice shi mai rabota ba tun fil azal an fice wannan karatu ba kaddara mai cewa mai rabota bane ba to fakar khaba murabbi to shi wanda yake son ya bashi tarbiya wahalar banza zai yi wa khaba mu'ammalu duk wanda ke sa ran ma za su samu mutumin kirki anan wannan wahalar banza zai yi domin Allah bai kaddara mai zamantuwa mai rabo ba wannan zancen gaskiya ne ko gariya ne gaskiya ne duk wanda Allah bai halice shi mai rabo ba kowa ya zai mai tarbiya ba zai shiryu ba in kana son ma zai sanan zai shiryu kuma wahala za kai sai ce fa Musa alladhi rabahu jibrilu kafirun yace ku duba Musa da Jibril ya rene shi Musa sabirin kenan gashi ya yi ma zaman to kafiri wa Musa alladhi rabahu fir'aunu mursalu Musa da fir'auna kuma ya rena wani Musa kenan Annabi Musa shi kuma sai zanto manzo kaga wannan karatun nasa gaskiya kai yake amma ya gina shi kamar ta kissan ne cewa Jibrilu shi yare ni Musa sabiru kissa da bata inganta ba ina ta fahimci wannan saboda haka qala sai Annabi Musa ce masa to fadhhab to je ka ka bar cikin mutane fa inna laka fil hayati an taqula la misas a rayuwa bala'i zai fada maka ka dinga gudun mutane suna gudun ka ka dinga cewa kai da wanda ya kusanto ni shine ma'anar lamisas kenan wa inna laka mu'idan lan tukhlafa
kuma kana da alƙawarin da zaka je ka haɗu da Allah wanda baka isa ba wannan alƙawarin wanzur ila ilahika alladhi zalta alayhi aqifa ka kalli abun botakka wanda ka gushe kana tsayawa kana lazunta sojan bota lanuharriqannahu zamu kona shi yanzu nan thumma lanansifannahu fil yammi nasfa sannan zamu watsa dokar cikin teku watsawa annabi Musa punishing din Musa Samiri yayi yace fazhab to ya kore shi shekaba cikin mutanen mu wannan ne malamai suka gina dalili da shi na korar duk wanda yake mujrimi ne fasiki a cikin al'umma za a masa nasiha an fashe na karatu idan Allah ya sa ya shiru masha Allah in bai shiru ba wajibi hukuma ta kore shi cikin al'umma domin kada ya lalata sauran al'umma nan an gane fasiki ma kenan ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun yi da kwari yaru salihina mun yi da kwari tafai da dama sahabbai guda uku wanda su ba fasikai bane ba wa ala thalathati alladhina hatta idha naqata al-aymu al-ardu mun karanta dogon tarihin a cikin littafin hadisi ba fasikai bane ba me suka yi za a je yakin tabuka ne suka yi zuwa kuma babu uzuri amma ga sarki to su dakata kada wanda ya kara magana da su kada wanda ya kara gaisawa da su an fice na karatu ko sun sallama kada amsa musu ko ba fasikai bane ba to wanda ke nuna cewa akwai horo a shari'a ina fatan kun ci wannan to shine sai yace fadhab je ka kuma cikin mutane fa inna laka fil hayati a rayuwar ka da bala'i shine an ta kula la misas mutane za su guje ka za ka guji mutane amma duk wanda mazo ka za ka ce Allah misas kar ku taba ni wannan fa inna laka fil hayati an ta kula la misas akwai bokanci a wurin nan sosai a ƙasar Hausa an wace wannan ana bokanci a nan wannan sosai za ka har a rubuta wake a gidaje a yi la misas sai ba ganin barayi ne da aljanu to a wanda aka faɗi wa kalmar bala'i ta faɗa masa kai ba sai ka zo kuma bala'in ka rubuta a gidanka an wace halla ana yi da wannan wanda ke duk lumboto ne da kafirci ne a bala'i ne ya fada masa cika don da ƙara hulɗa da shi kuma ko da ka kusanto shi ya ce lami sa za ka kusance ni kar ka tuba ni yawan zan tuba ka ba aka yi rayuwa mai mutu bai hulɗa da mutane ba hulɗa da shi wannan azaba ma ta isa gare shi a duniya ai to kuma saura ta lahira wa inna laka mu'idan lan tukhlafahu kama kana da alƙawari wurin haɗuwa da Allah wanda baka iya saba wannan alƙawarin zaka zagi man Allah Allah ya azurtar da kai kuma bayan wannan ma wanzur ila ilahika ka kalli abun botakka Allahnka alladhi zalta alai aqifan wanda kada wa makana lazimta kana bota masa lan harqannahu yanzu zamu kona shi an fice na karatu annabi Musa sai kona wannan dan maragin ya kona dan maragi ya kona kogo mutum dan maragi mutum dan maragi ne dan su saka sha kai an fice wannan zamu kona shi thumma lanansifannahu fil yammi nasfa sanan mu watsa to kai a cikin teku watsawa me yasa annabi Musa ya kona wannan ya kona wannan dan maraki domin a nuna mutane cewa ba Allah bane ba kada kuma manta bare Isra'ila shi Musa Samiri dama ya amfani da ita ya batar da su a ai surtar Arabi ta fadi wajawazna bi bani Isra'ila al-bahr fa'atu ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum qalu ya musa ij'al lana kama lahum alaha qalan lakum qawmun tajhalun inna haula minni mutabarrun ma hum fihi wa badalun ma kanu ya'malun suna gama fita daga cikin teku inda aka halakar da farawana qur'ani ke bamu labari suka samu wasu mutane suna bauta gumaka suka ce musa mu ma samu mana gunki kamar da wannan ke da gumaka yanzu da baka kallon aka halakar da farawana idan su amma suka ce su ma samu su gunki wannan asalin ga bautawa ta ga jin wannan kalmar Musa Sabiri na wajen lokacin da ya ta yi amfani cewa okay mutanen nan na son bauta gunki ni ba zan musu dan gunkin an fashe na karatu kaga an sanya musu son dan gunki tun ba samu ba sai shi ya musu dan maraki gunkin suka dinga bauta masa wa ushribu fi qulubi mene ijla bi kufrihim yadda suke son dan marakin nan shi sa Allah fanda kamar ushribu kamar yadda dan mutum ke son ruwan sha ne an fa jannan masu bauta dan marakin yadda suke ji da shi kamar yadda dan adam ke ji da ruwa akwai abin da yafi ruwa mun mun cha rayuwarka to shi sa annabi Musa ce to bari a kona shi
domin a fidda son wannan dan mar'aci zuciyar su su ga cewa ba Allah bane ba da Allah ne ba zai yadda kona shi waye ko zai yadda sai sa ce zamu kona shi mu watsa to kai a cikin teku watsawa kuma abinda akai kenan sannan Allah ya ceto wadanda Allah ya niyya ceto su a cikin su suka shiryu suka ga cewa dan mar'aci ba Allah bane ba an fahimci wannan karatu to anan wurin ana suka dauki darasi ku dubi wahalar da banu isra'ila suke ciki shekara da shekaru fir'auna na azabtar da su ku dubi wahalar da aka gito har annabi musa ya bayyana ku dubi yadda aka wahalar da su da annabi musa din har aka zo aka halakar da fir'auna a gaban su amma sai gashi kuma suka dawo tun ba je koyena ba sai kama wuta din margi sai yake nuna ma darasi ba za ka sha mamaki ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ba dauke su shekaru masu yawa ba mutane suka koma sharka da bidiyoyi amma da yake alƙawarin Allah sai ya tabbata duk da wannan shirkar da bidiyoyi da ake Allah na tada malamai mujaddadai wanda suke jaddada addinin Allah akan karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowane karni haka manzon Allah da mai alƙawari haka ake ta tafiya mu ma kasan haka muka tafi aka dawo la yabqa min al-islam illa ismuhu ba abin da ya rage musulunci a kasar nan sai sunan musulmi ne kawai amma mutane sun koma wa ma yu'min aktharun billahi illa wa hum mushrikun mutane an koma shirka duk wanda yake dan bana bakwai ne bai sa abin da kai ba idan aka dan zafafa wa'azi sai ga abin yayi zafi da yawa an fashi wannan alali idan kai ka gito wancin lokacin shi yasa muke ba malaman mu uzuri a wancan lokacin Allah ya jikinsa da malaman su gafara wa'azin da suke dinga a wancan lokacin na cewa kafiri mushriki dan wuta shi yayi dinga a wancan lokacin wallahi wallahi da ba haka suka yi ba kaje na ce ba Allah irin yadda ushribu fi qulubi ijla najira kuma ushribu fi qulubi kufra wal bid'i to yana tabbatar ma da ba kafirci da bid'a a kasan nan ba so wancan wa'azin shi ya dace da wancan lokacin ko lokacin abin da ya dace da shi amma yanzu sun bada sun karantu a cikin karatu to komai sai aje shi a muhallin sa Allah mun gode ma to shi yasa kun ba za ka gushe ba wai kada ka dauka kuma shikenan kuma ya ta daidai kenan a idan aka yi sakaci kuma tun ba je koyena ba kuma yanzu sai ku tare suna neman koma kuma akan shirka da bidiyoyi kuma alhali suna da'awar menene suna da dawar sunna Allah ka shirya da mu shi na addini to bayan an wargaje wacce abun bauta din dama la ilaha illallah ba ta cikin tauhidi ba annafi ce wal ithbat la ilaha sai an kore duk wani abin da ake bautawa a bata shan mutunci aikin banza ne to ba sai a zo a tabbatar da abun bauta din shine Allah ne shine illallah to bayan an kore wancan abun bautar an kona shi an watsa cikin ruwan teku to za a tabbatar da tauhidi kuma yanzu nan sai ce inna ma ilahukum allahul ladhi la ilaha illahu ku sani dai kadai adatul hasr ce inma hu kadai ilahukum abun bautan ku na gaskiya wanda za a bauta mai a samu nasara duniya da lahira rayuwa ta yi dadi ko da ba kudi eh wa yana dadi ba kudi eh to an samu sabanin malamai masallaci ne ikhtilafa fi al-ulama wa sun ce na'am wa sun ce a'a to aran ma kai wanne kake ciki a'a ba ni bance a ba da na cike ba rayuwa na dadi ko ba kudi ko dole sai da kudi kai ake son ka yanke hukunci eh me ya ce rayuwa na dadi ne da kudi in ba kudi rayuwa bai dadi wannan gariya ne wallahi gariya ne sabin manzon Allah kudi ke gare su rayuwar su ta dadi ko ta dadi ba annabi yasa kudi ke gare shi rayuwar su ta dadi ko ta dadi ba wai me makwarani ya fadi ne man amila salihan min zakarin an unfa wa huwa mu'minun ci ayo wa gani yin wa huwa mu'minun falanuhiyannahu minne tayyiba haba ya jama'a ya ku zan kuma abu na duniya ya ku ne ke neman kuma bayin kuli kuma
kudi na da dadi a rayuwa wannan gaskiya ne amma a ce wai rayuwa ba za ta dadi ba sai da kudi wallahi kariya ne kariya ne ha to wanda Allah bai ba kudi ba to su rayuwa ba ta dadi ba kenan mu cire wannan tunanin a cikin zukatan mu rayuwa na dadi ne da addinin Allah kuma da Qur'ani ya fadi wanda aikata aiki na kware namiji ne ko mace yana mumini za mu bashi rayuwa mai dadi me yasa ga duniya tana bin sahabban manzon Allah a guje a maskai banza da ita banza suka da ita dan ba ita suka sa gaba ba kuma sun ci nasara ko sun ci nasara ba mu me ke jawo mana matsala rashin ci nasara wannan fahimtar ce to ai sai da kudi ai inde ba kudi ka lalace ai inde ba kudi ka bane ai inde ba kudi ka mutu haba jama'a mu sake tunani kudi na da dadi an fice na karatu suna gyara rayuwa in Allah ya baka kai amfani da su hanya mai kyau rayuwa sai ta ƙara kyau amma idan Allah ya baka kudi a gaba Qur'ani ya faɗi kalla innal insana la yabgha menene a'a kuma ku ce wai rayuwa sai da kudi yace dan adam da gawa ke rashin yaga ya wadata akasarin wanda ke samu kudi ai halaka yake ai so shi da ba tana suka kudi bane ba ba ta ci kana nemi kudi bane ba an wace nan karatu amma a aje kudi matsayin su kada a ba su matsayin da ya wuce wanda Allah ya ba su kudi in sun samu ni'mal malu salih fi yad rajul salih in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma dalla da dukiya ta halal a hannun mutumin kwarai ba su samu ba alhamdulillah ala kulli halin wannan fahimta take wahalar da mu yanzu aka sanna kowa ke ta wayyo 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 za mu mutu dan ba kudi dan komai ya daya to dan Allah jama'a da tashin bam da tashin petrol wanne bi da bam ne ya tashi ba gara petrol ya kai 500 ba amma yi mutane da yake an doka kudi la haula la quwwata illa bil kudi illa bil mal shikenan kowa kawai ya mukance ai mutuwa za mu yi wai cajin kafa 100 108 dala ta tashi fastalin ta yi sama to kai ma tashi mana haba jama'a afa tala alaikum al-ahad wai yanzu har abin yayi sake nan mun manta da lokacin da bamma bamme suke tashi yanzu aka masallacin juma'a kana dar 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 mara imani ma dinin zuwa yi ek ce kai sallah ce yana yin can ani can ne ko ba inda yaje wanda kada ya mutu har mun manta da wannan shi 'yan watanni kana me ba wannan matsala nan dan irin kima da muka ba kudi a cikin rayuwar mu mun lokaci dan babu su rayuwa ba za ta yi wa wani ma cewa zai yi kai in ba ka da kudi ko sallah kai ma dai gatan nan ne dai ƙarya ne sabbin manzon Allah masu kudi cikin su zaka iya kidirge su da yatsunka masu kudi cikin su ka san ku ko hudu barban kwana da yayi a Arfa akwai sahabi sama da 100,000 a gaban sa 100,000 amma masu kudin wallahi zaka iya kidirge su da yatsunka to kuma sana'a ko rayuwa kuma aikin da suke addini hanyar mu zamu yi ne sadaka da Allah jama'a mai ta roƙon Allah kudi masu albarka an fice nan karatu matsalan da muke samu fitinan tana su hatta kai zakatun malamai su ma duk inda malamai suka koma muku kwalaita kuma suna ganin in ba kudi mutuwa za su yi halaka za su yi to al'umma ta gama yawo dan malamai ne ya kamata su dinga mutane saiti to ya ulama aina zuhud ina zuhud ba wai ba ku ne ya kamata gari da zuhud ba ki za ku dinga cusa mutane son kudi akan me manna Allah shi tusa mutane son kudi yake kawo ma aya da Qur'ani da tace jama'a ku so kudi kawo mai ta na'am sai dai kullun tace ma indakum yanfat wa ma indallahi baqin wa alamu anna ma amwalukum wa auladukum fitna wa ma hayatud dunya amma an koma kawai shikenan ko ya hauka ce kawai ai kudi ne yanzu ma gaskiya saboda Allah nan da wata bin dai abuwa dai ba su yi daidai ba to gaskiya za su yadda za a yi ya za a yi to ba ma mamis da su dinga tashi Allah ka shirya da mu shine addini jarabawa ce ibtilai ce me ya hakuri kuma kamar da nake faɗi kullum muna faɗin wannan ne Allah shine shaida
ba ruwan mu da shugabanni billahi muna masa bambadanci ne basu isa ba kana cewa billahi lazi ko mai office Abuja bai isa ni ne mai bambadanci wallahi Allah bai isa ba amma muna fadin gaskiyar lamari ne to su kuma muna kiran hankalin su na fadi shekarun jiya ho kudaden da ake kwacewa na barayin mu ta fara turo kudaden nan tun ana shaidar juna wannan shi ne gaskiyar magana idan batura ta kai bango to shi talakan Najeriya ba matsalar shi ba guda biyu ne ga talauci ga jahilci tun kana karanta mai wala nablu wallakum bi shay'in min al-khawfi wa bashir sabirina yana hakuri wallahi in ta kai can karshe to ba bashir sabirina za ka karanta mai ba ko ce karanta mai kai amma hasibta an ta dukul jannata wallan ma ta kuma fara ladina cewa bai malamin da zaki hada baki saboda haka masu mulki muna ji hankalin su da Allah a sassauta eh mun samu matsaloli amma a sassauta al'umma ta dan samu sauki an fa can nan da an ce juma da za ta yi kyau daga laraba ke menene kada ku irin ta yan demokradiya na cewa ta da maka ta gada haka ta gada har mutane su mutu an fa can nan da Allah kada wannan kuskuren eh cikin ido ake menene tsawuriya muna ba jama'a hakuri muna cewa su yi hakuri ibtila'i ne amma masu mulki kuma ku ji tsoron Allah a dan kawo sauki mutane su ji sauki dan Allah ce te shinkafa 100 nawa saboda Allah wani dabara rashin dabara kai wai an hana shigowa da shinkafa wannan kana jin wadamsul basirati amma can ko to ita ce wannan mai wadamsul basira ah to ma wadamsul basira ba ai baka hana shigo da abu sai ka wadata da al'umma gadi shi mu muna da tabu shinkafa wadata ta ce shin ma muna da ta an gyara ta yadda za ta ci hankali kwance dan Allah amanta shi amma tun mun yanzu ba irin nada bane ma nada za su yi awa uku suna dafa shinkafa kuma haka gama ciwo zaka ci sauka ko dai ba matarka ta yanzu ba ta iyawa sai an ce wannan za ta ci yadda kai to tabbas a dinga shiri appendix a asibitoci an faci wannan wallahi shiri appendix a asibitoci saboda haka wannan shine baba na daka gemu na waje idan ana son hana shigowa da shinkafa ta wadatar da al'umma da shinkafa kuma gyararra kuma gyara ta ai wanda ake kawo wa din ita ma gyara ta ake yi yayi shi da muke nomin ta kake nomin ta ma gyara ta ake yi to mu ma kawo jinna na gyara a gyara a ta wadata sai a hada wannan ce shigo wannan hana su shigowa amma ba wadata ta an hana wannan ce shigowa mutane su ci me su cidin sa na'am ai me an kawo to sai mun gani wani ce an kawo eh wai an ce waye kariya da biki a gidan gugu sai su gani a kasa Allah ka saba dace to shine ce innama ilahukum allahul ladzi la ilaha illa hu abun bautan ku na gaskiya shine Allah wanda ba abota da gaskiya face shi wa sai a kullu shay'in ilma kuma shine ilimin sa yalwaci komai da kowa ma'ana wanda ya kamata abota mai shine wanda ya san kowa da komai duk wanda bai san kanshi ba ma balle ya san ka ya cin shago ta mai na'am mai qur'ani ya fadi ne dangane da mutanen da ake bautawa ko annabawa ne ko waliyai ne in ma sun inganta waliyan ne ba cewa ai amwatun ghayru ahya'in ba wa ma yashuruna ayyana yub'athun sai ce mai fal ladina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun mustaqbirun yace duk wani wanda ake bauta ba Allah ba matattu ne inda abun bauta ne su ya suka mutu ba rayayyu bane ba basu ma san lokacin da za ta da su ba ashe Allah abun bauta shine allazi wasi'a ilmuhu menene kullu shay'in wanda ilimin sa ya mamaye kowa da komai ya san ka fiye da yadda ka san kanka na sha maku misali yanzu ga haram nan ba mamaki in mun gama karatun nan gama sallar isha'i tunda Allah ya rufa mai asiri ba mamaki tuwon shinkafa zai ci da miyar taushe da naman zabi tsammani nake ban da tabbas an faci wannan
idan na san kiji gangami da labari wannan haskin ba na ba banza bane ba to ina abin da ya shirya mai kenan amma da yake shi Allah ne ilimin shi game kowa da komai ba mamaki an shirya mai kuma shi zai ci din ba an shirya mai kuma shi yake shawarci amma kuma kila shi bai sani ba kila ba shi zai ci wannan toshin kawai ba kila ba rabon shi bane ba ta yaya ba mutuwa zai ba ba rashin lafiya zai ba yana iya koma gida yanzu nan a ce an yi wata bakwa kanwar mahaifiyar matarsa kanwar mahaifiyar matarsa ta tau daga yola dan Allah yanzu in dai da mutunci in kuma ahli sunna ne da kwarai zai ce a bata tuwon masara ne shi ya cinye tuwon shinkawa ta sai ce a bata kaga ya sa an shirya mai amma bai sani ba ko shi zai ci ko ba shi zai ci ba shi Allah ya sani Allah ka saba dace kazalika kazalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaqa wa qad ataynaka min ladunna dhikra man a'rada anhu fa innahu يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا الله تعالى كذلك لا بارع نموسى يا قاري أتمنى سورة لهم تمام جوانا labarin sa da mutanen sa da samiri da wayar ya kare an ce Allah ce kadhalik kage da muka baka labari din nan naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq muke baka labarin abin da ya riga ya wuce ai bayan daya naqussu qasas mana qasas da ma shay'un fa shay' fa fa shine karatu a baka labari in details shine qasas to Allah ce aka miki bayani akan labarin abin da ya gabata domin mu tabbatar da manzon cika ya rasulullah domin ai bai na akai ko yana na akai baya nan amma gashi an bashi labari kuma yana ba mu labari kuma abin da zai tabbatar da manzon cika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko primary bai taba yi ba sanaka baya da malami bai iya rubutu ba bai iya karatu ba amma ya fi duk wani professor ilimi a professor ba kwali bane ba alaysa kwali kwalaye kwalaye ne ka saman can kwali zace to is a professor shikenan na namu jonna to shi kuma na Allah sallallahu alaihi wasallam ilimin sa ladunni ne da wajen Allah ne yasa ce wa qad atainaka min ladunna dhikra ilimin ka ya dana da kowa don duk wanda ka sani koya mai karatu ake mu ko mu ne muka baka daga wurin mu muka baka zikra abin da ke tunatar da mutane shine alqur'ani da yawa idan Allah ya gama manzon Allah kisa sai kawo mai irin wannan karatun cewa muna baka karatun ne baka na akai don mu tabbata kan manzon Allah ne qur'ani da ya bada labarin annabi Isa ko kristoci masu bi annabi Isa ba wanda ka samu iya cewa ƙarya ne ko an samu ayyo a wa idha sami'u ma unzila ila rasul tara ayunuhum tafidu min ad-dam' bal ma da suka ji gaskiyar suka ji karatun fiye da wanda su suka sani sai suka riga zuba da hawaye malamin kristoci kenan in ji qur'ani sun ji an bada labarin isa ma fiye da su suka san isa haka kuma yake baka labarin annabi Musa yahuda ma hayyo sun kasa kariya ta qur'ani an fahimci na karatu to shi sa wani wuri sai ka ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wama kunta ladayhim idh yulqun aqlamahum ayyuhum yakfulu maryam wama kunta ladayhim idh yaqtasimun da ya bada labarin maryam daga ali imrana daga kan imrana ne da kansa ya kuma bada labarin har zuwa annabi isa sai ya ce wannan shine labarai na ghaibi muke wahayin sa gare ka baka nan lokacin da suke jayayya wane ne zai riki maryam ko yana nan ne da ya matsa gaba ya je suratu hud da ya bada labarin annabi no in details sai ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamu anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir min al-aqibati al-muttaqin
to wannan shine labaran abin da baka na akai muke baka baka san wannan labarin ba da kai da mutanen ka gabanin wannan da yazo karshen surar da yake ya bada sauran labaran annabawa sai ce wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbit bihi fu'adak muna baka labaran manzanni ne don mu tabbatar da zuciyarka ya rasulullah shi yasa kaji annan yace naqussu alayka min anba'i anba jam'u ce ta naba ba a cewa labari naba wa larucci sai idan babban labari ne qul huwa naba'un antum anhu mu'ridun an fashe na karatu yace muna baka daga cikin labari ba duka labarin ka bashi ba min tabayriya ce cikin labarai ake bashi ba duka annaban aka bashi labarin su ba dan menene manzannin minhum man qasasna alayka cikin sakon mun ka baka labarin su ya rasulullah akwai ma mun ga ma labarin su ba an fashe na karatu sai Allah ya ce wa qad atainaka min ladunna dhikra mun baka abin tunatarwa daga wajen mu me abin tunatarwa shine alqurani inna nahnu nazzalna dhikra sad wal qurani dhikr azzikr shine qurani dan menene yana tunatar da mutane abin da zai amfane su duniyar su da lahirar su ma duk wanda ya san qurani wallahi ya wuce raini shi yasa wani in bai san addini ba sai ya ta gani masana qurani kaman wansu wani aka haka alhali bai san shi haka ake kallon shi ba da ya magana cikin minti 10 za ka ga da cewa okay jahilun murakkab shine an illiterate a ce al'umma ma bai sani ba wallahi duk wanda ya ci alqur'ani to kana neman jahili ne duka da sanda ka same shi ko me ya sani kuwa idan ko Allah ya taimake ka san qur'ani kuma da malaman mu suka san qur'ani ba irin malaman mu malaman mu Allah ya sa ka san qur'ani irin yadda suka san qur'ani wallahi ka ji daɗin rayuwar nan kawai fata dai kawai sai ka yi fata Allah ya sa cika da imani domin duk abin da ya sama hankali mutane ya tashi qur'ani sai a je mashi gihe guda hankali kwance ba ba matsala ayi kaza yi kaza yi kaza to eh haka ne ba shi kenan kuma an wuce gun shi sa Allah ya ce masa dhikra yana tunatarwa ya baka labarin wanda suka wuce ya baka labarin abin da ake ciki yanzu haka sai na le fadi fi naba'u man kana qablakum wa kuma ma bainakum yace a cikin alqur'ani akwai labarin da suka wuce gabanin ku akwai kuma kunci abin da ke faruwa yanzu nan sannan kuma akwai labarin da za su zo bayan ku ba ba abin da aka bada qur'ani bai labarin sa ba to ba abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bari bai bada bayanin sa ba ki sa Allah dan malaki ke cewa laqad tarakana rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma min ta'irin yatiru bi janahihi illa dhakara lana minhu ilma yace manzo Allah ya gamu da yake shine shugaban malamai gabaki da idan tsuntsu ya tashi da bakabakansa sai manzo Allah ga mana sai ga mana karatu a wannan tashin tsuntsu sai an babu ilimi a cikin tsuntsu sallallahu alaihi wa sallam Allah ya samu dace man a'rada anhu kakan da Allah ce man a'rada anhu duk wanda ya bijire Qur'ani bai damu da karatun sa ba bai damu da masu Qur'anin ba an bace nan karatu kamar da yake ciki yanzu dan ka ji ne mara ce to malam me ka sani ce masha Allah na da cire baga fata zuwa nasu zai ce aha what next bayan nan kuma to sai me just Qur'ani kadai kai kaburi Qur'ani cire mai just wannan kalma ta kafirci ce Qur'ani ya wuce just baje yadda kace ba holy Qur'an mai kima ne mai daraja to man arada anu duk wanda duniya Qur'ani baya ya nuna Qur'ani ba komai bane ba masu Qur'ani ba komai suke ba to fa innahu yahmilu yawm alqiyamati wizra ranar alqiyama zai zo dauke da nauyin zunuban sa an fahimci wannan karatu zai dauko nauyin zunuban sa zai mai tashi hankali gobe alqiyama Allah ya kare mu da kariyar sa kar khasara alladhina kadzabu bi liqa'i Allah hatta idza ja'atu minni ka minni ala ma faradna wa hum yahmiluna ala zuhurihim ala sa'a kaji za zo suna dauke da zunuban su Allah ce tarda abin da suka dauko khalidina fihi za su dawoma a cikin azabar zunuban nan
sa'a lahum yawmal qiyamati himla wannan kada suka dauko sun dauko kan tsiya dan sun wurgi da alqur'ani Allah ka shirye mu shi na addini zaka sha mamaki manyan musulmi a kasar nan da ya ba sun qur'ani ba da yawa manyan musulmi ba sun qur'ani ba amma abin takeici jahilan qur'ani cikin talakawa ba su kai adadin jahilan qur'ani cikin manyan kasar nan ba wallahi sai ka rasa mutum me yake a rayuwar shi har ya kasa sanin qur'ani Allah ya bashi dama kila ya kai matsayin commissioner ba wani ya kai temporary secretary ko famanan ne temporary ne don na soke shi zaman wani ya kai gwamna wani ya kai minister wani ya kai PA amma ba san qur'ani ba wani ya kai dan majalisar wakilai wani ya kai dan majalisar tsofaffi amma ba san qur'ani ba kai bawan Allah wallahi kada ka tayi lahira haka nan tun yanzu ka aje girman kai gefe guda ka bi masana qur'ani a gida su koya ma qur'ani ban ce ka dauko wanda zai koya ma qur'ani ba don wannan ba daraja qur'ani bane ba ka sa akwai anakallahu matatanakallahu wanda ake daukowa sai dan ga bashi 15,000 a wata an fahimci wannan karatu Alhaji dan ka duka mai duka mai tsawa yara ma suna duka mai tsawa wannan matatanakallahu kenan an fahimci wannan idan mutum zai same ka ina son ka koya ma qur'ani to sai ka bashi lokaci ya zo don al-ilmu yu'ta wa la ya'ti ilimi je masa ake bai zuwa ku daraja kawunan ku ba girman kai bane ba qur'ani ku ka daraja amma mutum yace ma to ka zo duk wata zan ga maka 30,000 ce kai alhamdulillah kaga ina samu nuri ni ka samu wani wulakanta Imam Malik ba a Madina bane bai karantar da mu wadda ba tafsiri mu wadda yake karantawa mu wadda yake qur'ani ne sarki halifa halifan musulunci ka san da shi ma san qur'ani ko ya aiko shi a dinga zuwa ana mu wadan a gidan shi Imam Malik yace a masallaci muke yanzu yazo yazo halifa na musulunci ne ba girman kai lokacin karatu yake koyi tawo da kujerar shi amma jona karatu yanzu kuma kujera a masallaci ga nan Imam Malik dalibai duk an cika ana jira Imam Malik ya iso ya iso ce kujera ma yana ce na halifa ja halifa ya hakuri ai kasa za a zo na ni ba zan zo da kujera kai kuma ka zo da kujera ba ba zai yiwu ba dal a cikin jahili ba ha ilimin aka kimanta ga Allah Imam Malik ya samu kima duniya kuma bai samu ba da yadda Allah ba zai samu a lahira dan ya kimanta ilimin to amma dan uwa da liman ilimi ana cin mutunta ilimi sai a kama yawo gidajen masu kudi to Alhaji assalamu alaikum kullu Allah bakwai bakwai Allah ya tsare ka a inna Allah ne ni me yasa ka zo gidana ka ce kullu Allah bakwai bakwai ba ko ni mace ce kullu Allah bakwai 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 ba da ni ban da kudi an fice wannan wannan cin mutunta ilimi ne ko a ji a dinga masu mulki banbadanci His Excellency Allah kara ma imani da ba irin ku ake so musulunci eh irin ku da ba da ku ne ga ku musulunci kai malamai da Allah ku ji tsoron Allah dan Allah kuna ba mu kunya kuna zuban mana da mutunci dan Allah a daina haka me da banbadanci ba hana ku je ku gaida mai girma gwamnati ba a ji a gaida shi ba laifi bane ba amma ba banbadanci ku yi mai nasiha abinda yake yi daidai ku ce to ya ci gaba da yi abinda ba daidai ba ku ga mai cewa to in labai ina akwai kuskure ba shikenan ba amma da cewa ai in labai alhamdulillah ai mu muna ganin tunda dai Umar bin Abdulaziz ya wuce to ba ƙara samu irin shi sai me haka kuma da Allah dan Allah me haka Allah kare mu da kare sa za mu zaka nan insha Allah ta'ala idan Allah kai mana ta yi da Allah samu cigaba kuna biyu muna buƙatar Allah addu'a wajen malam da sauran yan uwa da niyyar Allah ya sauke ta lafiya to muna fata Allah ya sauke ta lafiya ba ya ta kade wajen masu juna biyu Allah ya raba lafiya Allah kuma ya bada zuriya tayyiba akwai ta mata baiwa Allah ita ma ta bugo waya tace da Allah a ce mutane su ta cikin addu'a muna fata Allah bai wani bukatu mu lafiya wannan ya ce mahaifin shi da mafarki to na farko dai ni ban fasara mafarki dan ban san fasara mafarki ba karatun bai kai nan butuhu an gane na biyu kenan na biyu kuma idan mutum ya mafarki mara kyau ba a bada labari yayi balle ka ci a fasara ba a faɗi ne isti'aza kake ka nemi kariya daga Allah
sai da ruta da mafarkin da innansu ta yi ta nemi kariya daga Allah ta yi istighfari ta yi tawbata Allah ta kusanci Allah shine kawai Allah ya samu dace mala a lokacin da Samiri ya dibi kasar dokin shin ya san kowa ya kan godiyar to waje ai mun karatu ku yawa dan Allah malam me ke sa lalacewar hadda ko kuma ka karanta sai ka ga daga baya ka ne ma ka rasa kuma an ce mugaye halaye na kawo haka to banda wannan ko kuma sabuwa wannan mun shafi kullum ci da zuci na sa hadda zubewa ana hadda cewa da yawa kuma zai zube da yawa hadda kadan kadan ake sai zo na da dan Allah a wajen nan kuma sai da sanci zinabai kuma son duniya ma son duniya ba yadda kuka dinga cewa kudi dinan nan to shi ma ka sa hadda zube a wajen wannan so ku rage son duniya Allah ya yassara mallan da Allah menene matsayin sadaka uku da addu'ar uku da ta arbanya musulunci hadda ta shekara ba dubbi da ashe dubbi da ashe inji shau dan bodiyo yana cikin iyawu sunna kamar ba dai zalaba ne ba ko dai zalaba ne shau dan bodiyo to yana cikin iyawu sunna yace da addu'ar uku da ta bakwai da ta arba'in da tuni ta shekara dubbi da ashe kuma aka gaskiya aka karatun yake ba shi kadai fadi ba duk dabara shi kai ta malami ta ci kudin mutane in mun dare ne wayo mutum ya ce zo baban ka fidda'u kai ka san malamin fidda'u kuwa fidda'u ba larabci ce ho abinda ba take ni fidda'u kalmar fidda'u mutum ne yake cikin wahala shine za a fanshe shi wai ubanka na cikin azaba ne shine za su anso ma shi ta kawai na kwai renin wayo ciki shi uban shi biya cikin azaba yake ba sai naka uban Allah ya sauke malam ya halatta mutum ya sha rubutu wanda aka yi da tawada dan neman tsari daga sharrin masharanta manzo Allah bai sharutu kuma bai ce wani sharutu ba addo ya bada karanta ko a neme kariya to su za ka yi kai shi ne kana kariya gare ka sai kada ka cika ciki da tawada kuma kai ta fama da bazala kai addoyi abinda manzo Allah shi ne kana khairi ya karantar da addoyi na neman kariya ba masharanci ba ko shedan da sai Allah duwa kan shi balle masharanci mutum malan cire takami idan za a shiga makbata yana da asali a shari'a kwarai da gaske yana da asali in ka cire yana da asali in baka cire ba ba baka yi laifi ba yawa in ka cire kai daidai in baka cire ba baka yi laifi ba sun wara takuri yawa malam washerin addu'a ya kamata mutum idan ya shiga makabarta ya yi addu'o'i suna da yawa wanda aka saba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala kala mafi gajarta a ciki Assalamu alaikum ya ahlal diyar min al-muslimin wal mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun yaghfiru Allah lana wa lakum wannan shine mafi karanci amma akwai su kala kala da yawa da masu tsawo so duwanda zaka iya saki a ciki Allah ya gawata mana zanuban mu Allah ya kara mana imani tare da san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah shi da mu shi na addini Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da azumi mai albarka abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana abinda yafi karfin mu Allah ka fi karfin sa Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum wa rahmatullahi